To assalamu alaikum jama'a barkanmu da warhaka barkanmu da yau. Ina ma abota kallon shirin wato shahararren fim ɗin nan wato mai suna a duniya. A duniya season 10 wato kashi na 103 wato a duniya an yi cakwakiyar da ba a taɓa yin ta ba a duk sauran wato fitaccen jaruman da kuma fina-finan da su wanda suka yi a baya wato mai suna a duniya. Wannan a duniya kashi na wato 103 an yi cakwakiya babba matuƙa gaya wato wadda a yanzu ake tsaka da wannan cakwakiya. To mai sauraro don jin wannan fitacciyar cakwakiya wato ta fim ɗin a duniya sai ku dinga kasancewa da tasha mai albarka mai suna Hausa 24 TV don kawo muku wato shirye-shirye akan wato wannan tasha wato mai suna Zinariya TV wadda take haska fim ɗin a duniya. Mu kuma za mu ci gaba da kawo muku wato sharhin fim ɗin a duniya wato wanda yanzu yake sama da cakwakiya wadda yanzu cakwakiya ta fara ɓullowa tun farkon fim ɗin a duniya tun daga farkon shi har izu kawowa yanzu ba a taɓa wato kama wato babban jarumin ba mai suna Abale wanda a yanzu 'yan sanda da kuma sojoji sun yi yunƙurin kama shi har sun kai shi wato police station sun yi kulle shi sosai da kuma babban yaron nashi wato wannan yaron ɗan ƙaramin nan. To mai sauraro tun da kuka ga an kama wato mai suna Abale kun san yanzu aka fara ma cakwakiyar yanzu fim ɗin ma yake da daɗin gaske yanzu fim ɗin yake da daɗin sauraro. To mai sauraro ku kasance da tashar mai wato wannan fim mai suna a duniya wanda muka kawo muku a yanzu cikin tashar na mai farin jini mai suna Hausa 24 TV. Mun san wannan fim ɗin yana da wato fitattun wato jarumai a cikin su irin su Abale wato da kuma Kanabaro shi yasa muka kawo muku sharhi akan shi. Kada ku mance ku daure ku danna subscribe game da taɓa alamar ƙara tashar nan ce ta mai farin jini mai suna Hausa 24 TV.